Wannan sakamakon da INEC suka saka ya sa mutane suke tunanin kamar Arewa ba ta tasiri ba a wannan zaben na 2023. A cikin kowace jaha akwai iyaka number mutane da suka rigistar zaben su a wannan shekarar ta 2022. Kuma wannan list din an sake shi 4 ga watan July kuna gani. Ku kalli nambobin da yawa za ku ga na bambanci tsakanin kudu da Arewa. Al misali iyaka mutane da suke Delta mutane miliyan 4.1 ne, amma an sani mutane 426,000 sun yi rigistar zabe a wannan shekarar na 2022. Sannan idan ka dauko sama daga Delta ko mo sama ka zo wajen Kano, muna da population din mutane a Kano har ya kai miliyan 14.2, yana nufin mun fi Delta da mutane miliyan 10 kenan. Amma kuma a ƙarshe dukkanin bawon da suka rigistar zabe a wannan shekarar duk ɗaya ne. Sannan idan ka dauko mutane da suke Bayelsa, mutane miliyan 2.3 gaba ɗaya a cikin garin, amma sun samu mutane 392 sun rigistar zabe a wannan shekarar. Sannan idan ka dauko Katsina mai population din mutane miliyan 9.3, kun ga mutane da suke rigistar zabe a nan mutane 289 ne, kun ga sun fi Katsina. Haka kafin a dauko ta jihar, in ku dauko Kaduna za ku ga sun fi Kaduna yawa wanda suke rigista a wannan shekarar. Ba na matsa muku gani, idan kalla da kyau za ka ga bambancin nambobi tsakanin arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Sakon da nake so na isar muku shine su suna can sun tara ƴaƴansu kwansu da kwarkwatansu suna kora kowa ya je rigistar zabe. Waɗanda katinsu ya bata, waɗanda ba su yi ba, waɗanda sai suka shiga shekara 18 duka suna kora ƴan uwansu, kowa yana zuwa yana yi cocinsu ne, masallatansu da kasuwanninsu. Don haka idan kana da ƙanne, yayye, ƴan uwa wanda suka shiga shekara 8 wanda suka yadda katin zabensu, wanda ba su da ra'ayin yin zabe, suka ce ba su son yin zabe, duka tarkata suka ba su shawara su je su yi katin zabensu. Wallahi wannan shekarar ƴan kudancin Najeriya da gaske suke tun daga haɗin yamurai wanda ba ma sa son yin zabe a Najeriya sun je suna yi rigistar katin zabe. Kuma wallahi alazim malamai da yawa sun ce kai da ka zauna baka zaɓin ba sai Allah ya tambaye ka, domin kana da halin ka je kai zaɓi shugaba na gari, ka ɗi ka zaɓa ka je ka zauna a gida. Sannan kuma a ƙarshe duk inda ka san kana da halin a faɗa a ji, ka tura musu wannan hoton ko bidiyon su san me ke faruwa a Najeriya. Kai sharing abokanka ne, ƴan uwanka ne, wanda group ɗinku ne, ka baka san ta yadda wani zai ƙara da information ɗin ba. Allah ya ba mu shugabanni na gari.